sarari gami da koguna Allah shine yake da runduna cikin ta kula take da duniya Nagode wa ilahu rabbana wanda yayi sarari gami da koguna Allah shine yake da runduna aikin ta kula take da duniya kurci ya fada ji an fada zance ne duk abin da ta fada sai mai ilimi fa sai ya jirki da yayi ta arifi ya gane gaskiya ukan kurci ya fada ji an fada zance ne duk abin da ta fada sai mai ilimi fa sai ya jirki da yayi ta arifi ya gane gaskiya Ya ku jama'a ku bani hankula ku ji zance na da kyau da hankula dan ku san hankali ya kammala mai ilmi za ya gane gaskiya Kun san mulki gwani ake bida mai karfi ko a magurin fada sarkin yaki da masu tambada take ya kawar da yan hayaniya Lai warigi wuri ba an gare Ahmed ya sha gaban azo gare na ransi wanda doko ya tare ko loran nan ya kishi labiya duk wanda yace shi ya wuce gudu tabbas a gurin fa babu sagudu waye zai zo gaban ka Ahmed wa wa shafa wa kanka labiya Saki mun shaida baka farga ba kugin kadi yanda baka farga ba baka tsoran shiri na yan ubagi wa tarkon ka banda igiya Sawa mai sanya fato warga ba jeji ni banga mai tsaron ka ba rana ba a samu mai rikoki ba balle ya hana kaskar duniya Yan Bauchi nake kira gaba daya mun rike Ahmed ma'azu shi daya in mun karike shi mai da gaskiya Bauchi sai ta zan kamar Saudiya Ni Walin Bauchi kabiyani ni Hausawa sun kace abun gani tilas ne ko a yanzu mun gani malam dan Hausa yayi gaskiya Kini fa ya ishe ni ni naje hospital bidan fa magani ta zangi ni irin na zamani har ma na manta banda labiya titi an shimfida ko ina haske